Garwashi Season 2 zai zo muku 9 ga watan Disamba misalin karfe 8:30 na dare a YouTube channel ɗinmu UK Entertainment. A Arewa 24 karfe 9, a Algaita karfe 9. Ku bari a baku labari. Garwashi Season 2 zai zo muku 9 ga watan Disamba misalin karfe 8:30 na dare a YouTube channel ɗinmu UK Entertainment. A Arewa 24 karfe 9, a Algaita karfe 9. Ku bari a baku labari. Saya buka zafi ya tafa zalunci ko mugunta na tabbata zai fitar da ni. Washi rana kona washi ya taba ni. Washi rana kona washi ya taba ni. Allah bai zalunci ko mugunta na tabbata zai fitar da ni. Washi rana kona washi ya taba ni. Washi rana kona washi ya taba. Washi rana kona washi ya taba ni. Allah bai zalunci ko mugunta na tabbata zai fita